danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Wata rana wani bawan Allah ya shiga banki ya hau layi har zuwa lokacin da layi ya zo kansa, ya kalli ma'aikaciyar banki ya ce mata, ina so in cire naira 1000. Sai ta kalle shi cikin yanayin fushi da kuma reni, ta ce mishi, malam, idan mutum yana so ya cire kuɗin da ba su wuce naira 100 ba, to a waje kake zuwa ka cira a ATM, ba a nan ba. A nan ba mu ba da kuɗin da ba su kai naira 200 abin da ya fi sama ba. Jin haka sai mutumin nan ya kalli matan nan ya yi murmushi, sannan sai ya sa hannu cikin aljihunsa ya ɗauko katinsa ya miƙa mata, ya ce mata, ga wannan ATM ɗin, ki cire min duk kuɗin da ke cikin wannan account ɗin gabaki ɗaya ki bani kuɗina. Sai ta ansa katin tana mai kallon shi a rene a yatsune haka, sai ta ɗora ta duba abin da ke cikin account bank ɗin. Tana dubawa sai ta ga akwai kuɗi da suka kai naira biliyan 500. Ganin haka sai hankalinta ya tashi, a firgice ta kalli mutumin nan ta ce, Alhaji, ka yi haƙuri, a wannan bankin ba za a samu kuɗin da suka yawan haka ba, sai dai ka yi bukin zuwa gobe ka dawo, idan Allah ya sa sai a saman ma wannan kuɗaɗe. Amma a wannan bankin ba za ka samu manyan kuɗi kamar haka ba. Sai ya kalle ta ya yi murmushi ya ce, to, kamar nawa zan iya samu yanzu? Sai ta ce, za dai ka iya samun biliyan 2.5. Jin haka sai ya ce mata, to ba damuwa, ki ciro min su. Nan take ta fara cike-ciken takardu tana bashi yana sa hannu, kan a jima kaɗan sai ga kuɗi an tara mai tili-tili a gaban shi. Nan take ya kalli yawan kuɗin ya ɗauko su ya jujjuya su ya ajiye, sai ya ɗauki naira 1000. Sannan sai ya ce mata, don Allah ina so ki maida min sauran wannan biliyan 2 da miliyan 499,999 a cikin account ɗina. Sai kuma ta rufe baki tana mai zara ido tana kallonsa cikin mamaki. Ba ta da yadda za ta yi, nan take sai ta ɗauko wata tela ta cike ta bashi ya sa hannu, ta ci gaba da ƙoƙarin mayar mishi da kuɗaɗensa. Kafin ka ce me, tuni ta mai da wannan sauran kuɗaɗen da suka rage a cikin account ɗinsa. Sai ya ce mata, to, na gode, yanzu kin ga na cire 1000 a nan akan kawunta ba a ATM ba. Jin haka gabaki ɗaya mutanen da suke a bayansa a kan layi suka ƙwaƙyace da dariya.